Amshi mana amshi ba. Ummi amshi. Wai na ummi ne. Tana baya. Wallahi sai Wajen ciyaman. Ai dai kuma ba. Ya zai koma mana. Abalkina ciki ba. okay. Ɗauwan kamera. Kawo kamera ɗin. Kibo kan sauri za ku kwanta abu. Koma mana, mu je. Wayyo lama. Ka tsince shi a kani bayan fageti. Ranar Talata Allah ya kai. Talata, Laraba, Alhamis. Zan ƙara sakin